Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya. Ina gaishe da kowa da matsayinsa da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa haka amin. Insha Allahu Rabbi yau muna ɗauke da wani sirri mai girma. Sirri ne na iza waƙa. Wannan sirri ana yin sirrin ne domin samun kasuwa, samun ɗaukaka a wajen aiki, samun kasuwa ya zama ko me ka kasa ko da abin da kafin a cikin mutane 100 da ƙyar za ka samu 2 masu buƙatar abun. A ce irin wannan abun kake saidawa. To da yardar Allah da amincewarsa za ka ga yadda Allah zai rufa ma asiri kuma yadda za ka ringa samun kasuwa a rayuwa insha Allahu Rabbi. Haka ma idan aiki kake ko na gwamnati ko kuma aikin ƙarfi. Insha Allahu Rabbi in aikin ƙarfi ne ko wani contract dai haka ake baka ko kuma fita kake ka yi aikin ƙarfi, to da yardar Allah za ka ga kira ma sai ya ishe ka, za a yi ta neman ka akan harkokin da kake kai insha Allah. Wannan sirrin iza waƙa insha Allahu Rabbi sirri ne dai da yake kawo kuɗi, yake kawo arziki kuma sirri ne da yake dafa'i, yake tare bakin mutane, mugun baki da ido insha Allah. Shi dai wannan sirri yana da kyau, yana da amfani matuƙa idan mutum ya tsaya ya yi shi. To na yi imani da Allah zai gode wa Allah sosai kuma sai ya ga rayuwarshi ta canja insha Allahu Rabbi. Idan mutum zai yi wannan aiki ana son ko ya ɗebo da kansa ko kuma a ɗebo masa. Ana zuwa a ɗebo a ƙirya, furen ƙirya. In kuma kana da wanda ya je da kanshi ne ya ɗebo furen ƙirya to za ka iya zuwa ku yi ciniki ka karɓa. To ana nemo furen ƙirya, bishiyar ƙirya kenan. Idan aka samo furenta za a zo a ɗan sassama shi, a ɗan daka shi sai a ajiye. Za a ringa rubuta suratul waƙi'a alal aƙalla a rubuta ƙafa 1000. Idan aka rubuta ƙafa 1000 za ka wanke rubutun sai ka nemi wannan garin ƙiryar sai ka zuba kaɗan a ciki sai ka ɗan ɗora shi a wuta ya ɗan yi ɗumi. Idan ya yi ɗumi za ka sha. Wasu sukan iya sha sau ɗaya, wasu kuma sukan iya yi kwana 7. Idan kana son domin dafa'i ne da kwarjini da muhibba to an so ka samu garwashin wuta kamar guda 3 ka sa a ciki. In yayi zafi yayi cuin ɗin nan sai ka cire ka barbaɗa maganin sai ka sha wannan furen ƙiryan kenan. Sai ka shanye rubutun sauran sai ka shafe jikinka. Haka gobe, haka jibi har ka yi kwana 7. In kuma kana so ne domin kwarjini, domin farin jini, domin samun soyayyar jama'a, domin samun albarka ta kasuwa da aiki ko wani abu dai makamancin haka ko kuma samun mulki ko kuma tara jama'a, to shi kuma za ka ɗora a wuta ne. In yayi ɗumi za ka sauke sai ka zuba zuma a ciki sannan kuma sai ka ɗauko wannan furen ƙirya ɗin sai ka zuba a ciki. Idan ka zuba sai ka ɗauka ka sha. Alal aƙalla kai kwana 9 kana shan wannan rubutu. Da sanyin safiya lokacin ɗagowar hantsi aka fi so a sha wannan rubutu. In dafa'i ne za a fara yin shi ran Asabar ko ranar Talata. Idan kuma samun ɗaukaka ne, samun suna ne ko tara jama'a ko kasuwanci ana yin shi ranar Lahadi ko kuma Laraba. To wannan sirri yana da matuƙar kyau, yana da amfani. Sirri ne mai rai, sirri ne wanda yake tashi. Mun riga mun san ya suratul waƙi'a take kuma wanda suka san sirrin furen ƙirya sun san ya yake. Icen nata ma an san ya yake. To insha Allah. Sannan kuma idan mutum yana buƙatar rubutun ma to za mu iya yi masa rubutun ko da tawadar ruhaniya ko da jar tawada wacce yake so a ciki. Mu dai ba ma rubutu ne kawai da baƙar tawada gaskiya. Amma duk tawadar da yake so in Allah ya yarda za mu ba shi. Za a mai da ita. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Duk wanda ya ji daɗin wannan sirrin ko ya so wannan sirrin to don Allah ya daure ya yi sharing, ya yi subscribing wa 'yan uwa da abokanan arziki ya tura musu ya yi sharing.
Na gode, ma'assalam.